ka ta jin abubuwa kala kala. Yanzu jiya nake jin wani ina fada saboda kaga ai ga juma'a ta togo watakila ana tunanin ai sallar ran juma'a to suke bada fatawa cewa idan juma'a ta zo aka yi sallar idi ran juma'a to babu juma'a ba azhar. Suna yadawa ba juma'a ba azhar. Ka ji karatun da abinda annabi ke faɗa a cikin hadisi cewa za a samu wasu sufahul ahlami ko da sawul asnani ga su shekarun su kanana ga su kuma wawaye a tunani. Annabi ce zaka same su irin wayannan suna zantan muku abinda ba ku taba ji ba ku da iyayenku. Annabi ce to la iyyakum wa iyyahum ba ku ba su la yadhullunakum wa la yaftununakum kasu cutar da ku kasu tantance ku. Yanzu wannan fatawa yaushe ka tantance irin wannan abu. Yanzu ba mu da malamai duka ba su karatu ba duk ba san abubuwan da yake faruwa sai za a sabon karatu. Saboda wannan babban hatsari ne. Ran juma'a idan aka zo aka sallar juma'a ya sallar idi babu abin da ta yana a sallar juma'a. Wannan shine abin da magabata suka taba kansa kuma shine abin da ya tabbata a cikin hadisi Muslim ya rawaito daga Zaid dan Arqam. Aka tambaye Zaid aka ce Zaid ka halarci sallar juma'a da idi tare da manzo Allah ya ce kwarai kuwa. Sai ce to ya aka yi yace annabi ya fito ya sallar idi ya kuma sake fitowa ya sallar juma'a. To kuma mutum ya ce maka annabi ke bi ka rasa wani annabi ke bi. Kuma shi kansa hadisin da aka ce an samu wannan rangwamen a cikin sa annabi ya ce idan juma'a ta yi a yau gashi juma'a kuma gashi an idi sai to amma wanda iso ya fito juma'a ya fito amma sai ce wa inna mujammi'una amma mu za mu yi sallar ta juma'a. To yanzu a ce yau ga wani abu ya faru annabi yayi wani yayi abu daban kai kuma ka ce ba na annabin zaka yi ba sannan ka ce kai mai bin sunna annabi ne kaga ba sunna annabi kake bi ba. Kuma hatta wannan hadisi sayyidina Usman Allah ya dare shi yayi bayani yace abinda ake nufi wato waɗanda suke min ahlul awali waɗanda suke ƙauye suke can nesa sun sha wahala sun zo idi aka ce to yanzu juma'a ba sai kun fito ba. Ma'ana sai mutum ya zauna a gidansa ya azhar shikenan saboda me saboda nisan towa. Amma wanda ke cikin gari wannan juma'a ta kama shi domin da Allah ya ce idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah to an haɗe kowa kuma an haɗe kowace rana inda juma'a ta kama to wajibi ka je babu dalilin da za ce ba za ka yi ba. Shi sa Ibn Abdul Barr an-Namiri yake faɗa a cikin al-Istizkar sama da wajen shekara 2000 kenan da rasuwarsa tunda ya rasu 463 yau kuma gashi mana 400 tsakanin mu da shi yanzu bai shekara 10 ya zama ya cika shekara 1000 a kwance a kabarin sa ba. To abin da yake cewa ice ya zaka hada ma wannan hadisin na adawo wanda ba hadisi ne wanda ya sadi zuwa ga manzon Allah ba ko hadisin Abdullah ibn Zubair wanda ya nuna cewa ayi rangwame game da sallar juma'a a ranar idi sai ya zaka hada shi da hadisi ingantacce ga su wanda suka tabbatattu da nasoshin alqur'ani da hadisan manzon Allah. Ice ba za su hadu ba domin wancan hadisan gaba ɗayan su duka akwai illa a ciki. Bayan illa daga ciki ce ba za ka zo sahih bukhari ka ganshi ba ba za ka zo sahih muslim ka ganshi ba inji Ibn Abdul Barr. Ice sannan kuma ila yau ina ka taba gani yanzu idi in baka je gida baka je idi ba sai sai baka kyauta ba amma juma'a in baka je ba ka saba wa Allah domin wajibin ka ne kake zuwa. Har ma annabi ya faɗa cewa idan mutum ya baro juma'a uku za a rubuta shi a cikin munafikai. To saboda idan ka ce ga abin da yake wajibi ga kuma abin da yake sunna ne ina ka taba ganin sunna ta danne wajibi. Ai sai dai aka sawa sai da ce wajibin ya zo ya danne sunna ba a ce sunna ta zo ta danne wajibi ba. To wannan wato duk daga irin wannan fatawoyin ake samun wannan hatsarurruka na rayuwa. Muna roƙon Allah ya kama ɗauki. Kuma a jiya muke magana nan cewa wani abu can da Shehu Muhammad Nasir Kabara Allah ya ƙara rahama kabarinsa yana faɗa a wancan lokacin yunkurin da aka yi na tabbatar da duk wanda zai wa'azi ko tafsiri sai an bincike shi an ga waye shi. Wannan tsarin ya kamata